ya aka gayan nan kawai da karɓar rabin galan sati uku ba na ganin sa sai dai kawai ya gifta kawai ka banni Allah ka ne ba 300 bane bari ma an baka 400 ba ku sai ka ce Allah ai ka dan ban mu dan kai ka fito da Allah ni ce Allah ni ne ka fito Allah ya saba ka sallare su sun tafi na alƙura ba fito ba kana da matsala yanzu shi kenan ba aikin yi sai cin bashi ka samu a mota. Ni wallahi na ganka fes ne ka fara aiki ne? Kagzi kenan. Kagzi me kagzi kuma? Ai wani kamfani ne wanda idan ka rajista da su a rana akalla za ka iya samun 15,000 idan kana da mota. 15,000? 15. To yanzu ina da mota za da tawa ka sanya? Kawai downloading app din za ka yi kai rajista shi kenan. Kagzi.